Barkanmu da zuwa ajin koyon Turanci cikin sauƙi kuma a ƙaramin lokaci. All I feel is blue. Hi, barkanku da warhaka. Sunana Idris. Na ji daɗin kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. A cikin wannan series namu na koyon Turanci, za mu duba hanya mafi sauƙi wanda za mu koyi hanyoyin da za mu yi tambaya kuma mu ba da amsa a cikin sauƙi. Sabida haka wannan yana da matuƙar muhimmanci kuma ba wanda zai ɗauki lokaci ne sosai ba. Abu ne ƙalilan wanda yanzu za ka gane kuma yanzu za ka fara amfani da shi. A wannan lesson ɗin za mu koya hanya wanda za mu yi tambaya da ba da amsa akan how are you a Turanci. Za mu fahimta ko kuma za mu yi tambaya kuma mu ba da amsa mafi sauƙi kuma mafi inganci da tambayar how are you. Na san da yawa mun taɓa jin an ce how are you da I am fine. How are you sai kuma I am fine. Maybe a cikin films ko kuma textbooks ko kuma wasu novels da dai sauransu inda za ka ga ake yin rubutun Turanci ko kuma ake ko a chatting ma in ka lura za ka samu ana hello ko kuma how are you doing? How are you? I am fine. In dai ma baka ma fahimta ba, to zan yi muku ƙaramin bayani akan ainihin ma'anan how are you da kuma I am fine. A Hausance idan aka ce maka how are you a Turanci to ana nufin yaya kake. I am fine kuma yana nufin amsar wannan how are you shine ina nan kalau ko kuma lafiya lau shine I am fine. Sabida haka idan ba ku sani ba yanzu kun sani. Kamar mutanen Najeriya, mutanen Ingila, mutanen Amurka sukan yi irin wannan tambayan amma su bayar da amsa ta wani tsiga na daban. Kamar yanzu a misali as normal. A normal yanda abu yake shine a Turanci normal wanda kowa da kowa ya kai amfani da shi shine idan aka ce maka how are you, that mean ya kake, za ka ce I am fine. Normal kowa ya san wannan. To bari mu duba yanda kuma za mu amsa yanda a wani gurin ake iya amsa tambayar I am fine. Za mu cire I am fine mu yi sa wasu kalmomi wanda suke replacing nashi. Yanzu kamar ƙasar America ko Ingila idan ka ce how are you, shi wanda dai baka amsa da iya baka amsa da akan pretty good ko kuma a ce ma not bad. Duka suna matsayin wannan I am fine din ne. A ce maka not bad duka ya tafi yanda ya kamata. Sabida haka za a iya ce maka pretty good ko kuma not bad. Duka abu ɗaya ne yake fasarawa. Sabida haka kai ma za ka iya amfani da wa'innan words in position of wannan I am fine din. To yanzu bari mu duba ainihin shi tambayar na how are you, yaya kake. As normal shine da yanda ake tambaya. To amma a wani sashin za mu iya amfani da wasu jumla ko ce wasu kalmomi shi ma in position of wannan a madadin shi. Za mu iya yin tambayan za a iya maka tambaya kamar haka. A ce hey, how is it going? Hey, how is it going? Yana nufin shi ma exactly kama ce how are you doing? So a madadin wannan idan kana lafiya za ka iya ba da amsa that kamar ka ce za ka iya ce good. Ka ce hey, how is it going? Za ka iya ce good. Shi ma amsa ne kamar ka ce I am fine in kana nan lafiya. Za ka iya ce kuma not bad a madadin I am fine. Za ka iya cewa shi ma still za ka iya cewa pretty good. So ana iya amfani da wa'innan kalmomin wajen ansa irin wa'innan tambayoyin. Kun gani a can mun ce how are you doing, right? Kamar yadda ake. So amsoshin za ka iya ce I am fine, not bad ko pretty good. Duka ya tafi daidai. Amsa kenan. So idan ka duba tambayan kuma idan tambayan ya zo maka da kamar aka ce maka hey, how is it going? Is kamar exactly an ce maka how are you doing? So za ka iya ba da amsa da not bad
pretty good ko kuma ka ce good. Sabida haka kuma akwai magana ɗaya. Idan aka ce maka how is it going, bai kamata ka amsa da I am fine ba. In ka ji ma abin zaka ji kai kanka wanda kake faɗa zaka ji maka wani bambara kwai. Shi kanshi wanda kake bashi amsan zaka ji bai yi ba. Sabida haka in aka ce maka how is it going, bai kamata ka ce I am fine ba. Sai dai ka ce good ko kuma pretty good ko kuma not bad idan kana jin ka lafiya daidai kenan. To amma idan baka jin ka lafiya ko kuma baka jin daidai, zaka iya ce not so good. That's mean baka jin ka daidai kenan ko kuma ba wai baka da lafiya bane amma baka jin daidai. Din dama tambaya ne. Da irin wannan amsan dole ne mu kiyaye, saboda a duk lokacin da ka bada amsa ka ce okay baka jin daɗi ko kuma not so good, not so well, to tabbas wannan zai kawo wani tambaya daga baya wanda yana buƙatar ka yi bayani. Kaga zai kawo dogon turanci. Tunda muna koya ne, mu tsaya a daidai inda ya kamata mu tsaya kafin daga baya za mu zo mu dinga koya a hankali a hankali. Abinda nake so ku gane kenan. A wani lokacin kuma, shin kun san cewa how are you doing yana nufin what's up ko kuma a ce maka what's up is the same thing kamar a ce maka how are you ne. Za ka iya bada amsa ka ce not bad, not much, not much. Idan aka ce maka what's up, za ka iya cewa not much ko kuma ka ce nothing much. Duka amsa ɗaya ne. Tunda WhatsApp, idan aka ce maka WhatsApp yana nufin kamar hello ne, za ka iya bada amsa ka ce hey ko kuma ka ce hi. Ina fata kun gane ainihin logic behind abin da nake bayani. Idan aka ce maka WhatsApp, a wani tsigar ma za ka iya bada amsa ka ce WhatsApp. Same abin da aka faɗa maka a WhatsApp, za ka iya kin amsa ma za ka iya cewa WhatsApp duka. So yanzu ne lokaci wanda ya kamata in bada shawara na. Ni a matsayina na mai koya muku turanci ya kamata na baku shawarar yadda za ku yi amfani da shi. So da yawa idan mutum ya ce maka how are you, ba wai yana nufin ya lafiyanka bane, ya jikinka ko kuma ya ka kwana. Yana so ne dai kawai ya fara conversation, ya fara shirya, wato ya starting hiran. So idan ya starting hiran sai a ci gaba, wato kaman gaisuwa kenan ko ba haka ba wai damuwar shi ne yaji an ce maka how are you a normal yanda context din yake shine yaya kake, ba wai damuwar shi ya san lafiyanka bane. A'a, fara hiran ne yake so yayi. Shi yasa zaka ji wani lokaci ko a chat ne za a ce maka hey what's up, za ka yi amsawa da not much ko kuma nothing much ko kuma ka ce ma what's up, same thing da za ka reply da shi. Sabida haka duk wannan ne ana fara hira ne da shi, wato ana fara ginshiƙin magana ne da shi, ba wai don majority, ba wai don wai mutum baya da lafiya ba ne. Shin kun san hanya mafi inganci da ya kamata mutum ya gabatar da kanshi a turanci, wato how to introduce yourself in English language? Wato hanya mafi sauƙi da za ka gabatar da kanka ba tare da wani tangarda ba. Sabida haka a bidiyo namu na gaba za mu yi muku bayani hanya goma wanda za ka fahimci ko kuma za ka gabatar da kanka, za ka introducing kanka cikin sauƙi kuma cikin ƙwarewa. Sabida haka ku biyo mu a bidiyon mu na gaba. Kuma kada ku manta bidiyon mu nan zai dinga zuwa muku ne duk ranar da minti 8 na dare. Wato zai dinga zuwa muku ne da daddare. Kwana 3 ne a sati. Monday, ranar Alhamis, sai kuma ranar Asabar. Sabida haka sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ku yi sharing, ku yi liking. Ni ne naku Idris daga nan koyon turanci 101.